yadda kunne ya ji haka zuciya ke aunawa. Inda raina da rabona za ki ganewa, ni da ke sirrin juna. Na ga kin kira ni kin min flashin, kin aika a kira me ya faru ne wai? Wai maganan da naji da gaske ne? Maganan me kenan? Maganan auren ka mana. Mana da gaske ne ba na wasa bane. Dama an ce waka bakin mai ita ta fi daɗi. Na ce zan aure ki, an ce mun a gidanku sai kin gama karatu, ni kuma ba zan tsaya iya jeran sai kin gama karatu ba. Mutane ne suka aure kuma suka zauna a cikin ɗakin mijin suke karatu, kuma kin ce ke dole sai kin yi aure, ni ba zan tsaya jiran ki sai kin yi aure ba. Bayan ba na ce miki kuma ɗakin mijin ki za ki yin karatu ba, ni kuma na samu wacce nake so, ni kuma sai na tsaya jiran sai kin gama karatu sannan za mu yi aure. Sai me to idan ka yi auren ina nan zan gani idan har ka isa ka aure wata idan ba ni ba za ka gani sai na nuna maka iko na da isa na ni. Ki shikenan za a yi kuma za ki gani din. Aure ne ba fashi dole sai an yi shi. Na gaya miki. Matarsa ce. Ni kuma wacce zai aura ce. Da izinin wa? Da izinin waɗanda suka bashi ke. Da kai yau kada ki ƙara ɗaga min waya na idan na baki. Wace ce ita tambayar ka nake yi? Allah dai ya sa a jikin munjiriya babu abincin kaska, kuma kai ka san cewa girman raƙumi yana tsoron kunama. Ko mutuwa ta san ƙarfi, wallahi Allah ko ta kashe ba ta ɗauka ba. Ban waye kaka nan wajen. Wallahi tallahi me raba da kai sai dai Allah, ban zama cuci kun. Wannan da kake gani shine mijin da za a aura. Wallahi kai kisa kake dare shi. Kai tsaya a nan wajen. Mun ba ka bayyana sassoke ma tumbin ka wuce a nan wajen. Kar ka taɓa ta, me kake so?